ku yi hakuri dan faɗi wata magana amma kada ranka ya baci wallahi kuma ba mai samun wannan daraja da falala da lada inji annabi sai mai mata dan mun nace kuma mata kada ranka ya baci ko eh dala kada ranka ya baci ku yi hakuri annabi ne ya faɗa mun wai sa zamu giya muku ba mai samun wannan sai mai mata dum mai gidan da ya dawo gidansa inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh matarsa tana cewa wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh manzon Allah yace an gafarta masa zunubin da ke tsakanin shi da Allah an gafarta wa matar kuma in ta sha sunna dama da tafo ta rike hannunka ko ta daura hannunta akan kafadanka ta rako ka har ka shigo falo an turo mala'iku guda biyu ɗaya na rubuta maka lada da ita ɗaya na kanka muku zunubi da ita annabi sallallahu alaihi wasallam yace in ka kalle ta a rubuta maka lada a rubuta mata lada idan kai murmushi duk hakorin da ya fito za a rubuta maka lada adadin hakorin da ya fito kuma kowane hakori ɗaya lada 10 kuma kada ka je kai yakin zaki don neman lada an gane yakin zaki ko wai ka ji hadisi wanda ka washe dariya har zuciyarka ibnul qayyim kuma yace idan baka so kuma ka kamu da hawan jini da ya kazo kafin ka zanna kamata kiss bakwai a kuma tunta wai faɗi wannan magana ba fa ni ba ibnul qayyim ka san ibnul qayyim a fagen sunna aiko to yanzu hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dun namijin da yau matarsa kiss daya yana da lada 10 lada no 10 idan ka zo ka kwanta sai baka yi filo da filo ba inji manzon Allah sai kai filo da cinyarta in ka kula ai hadisi ya inganta annabi in ya shigo ɗakin nana Aisha da me yake filo da me yake filo ku faɗa mana da cinyar nana Aisha in kai filo da cinyarta tun lokacin da ka sa kanka a cinyar ta kai filo har lokacin da zaka cire kanka an turo mala'ika na rubuta maka lada kai da matar yana kankare muku zunubi kai da matar ina namijin da zai dawo matarsa tana uwar daki yana falo ko yana kan tusita ai tana wasita ba ta isa zo kusa da shi ke ni sa'in ki ne sa'ar ka ne wallahi yawwa kar ku zo ne magana wallahi sa'ar ka ce ita ka ji wani abu wata zuke you are very police station ang ita police station ne amma an jima za ka neme ta aiko da karka kore ta shedan ne yake so ya nasara akan ko wannan ladan ne baya so ka samu kallon matar ka fa kai sai an rubuta maka lada wallahi ka kalle ta ko ba kai dariya ba za a rubuta maka lada a rubuta mata lada ta kawo abinci kuna ci kuna tadi duk kalma a da ko tofa sai an ba ku lada 10 ba mai samun wannan sai mai aure ba gome zuwa hira ba duk hiran da zaka je duk magana za ka yi a budurwa a sashin hira na mai ba za ka samu lada ba karshen ta ma kai wasa zunubi za ka samu ka san akwai don samu gindin zama a wajen mace ma in yazo an gaisa ina wuni ya su baba ya su waye kai ai wallahi jiya ban yi bacci ba ƙarya yake wallahi bai ƙarya yake har mafarki yayi ko bacci korin tsido na bai ba saboda ke yana gama ki ce makareci kawai wallahi ƙarya yake ka gama kalkalanka wani ya zunzurutun mazarutun muqallatun mafificin iskal lungun makwattan zuciyana babu lada wallahi ka gama wannan kirarin ba za ta rubuta maka lada ba in dai mace ne a waje baka aure ta ba na biyu da wanda ya kwanta da matarsa ta sunna saboda kada ya fada a zina akan gado ɗaya ba tare da sun dabbaka sunna sun sadu ba kwanciya suka yi lami lafiya ba bacin ranta a zuciyar mijin babu bacin ranta ita ma a zuciyarta na mijin da wanda ya je ya kwana a masallaci marar mata yana qiyamul layli wallahi waɗannan sun fi soyuwa a wajen Allah kai hakuri goro wallahi
waɗannan Allah ya fi son su kuma Allah zai furuta musu lada akan kai da kaje kai ta nafila a masallaci kana karatun Qur'ani waɗannan za a rubuta musu lada in jiman don Allah sallallahu alaihi wasallam muna ganewa kuma mun don Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk namijin da ya kunta da matarsa kwantiya ta sunna duk wankan janaban da yayi ruwan da zai iga na karshe na wankan janaban sa tare da zunubin sa gaba ɗaya zai diga shi yasa ma'aurata da dama da sun san wannan falalan da ke tattare da cikin aure da yawa da mu tsaya muna walakanta matan mu muna koran su a jikin mu ba jawo su a jiki zamu tinka yi amma rashin shi na irin wannan hadisin sai ka sa ga mutum har dukan matarsa zai har marinta zai ya zaki iyayenta yanzu Allah ya ce ko munanta matan ga karkai dala duba hancinta kamar wani kofan gari annabi ya ce karka fadi haka wala tuqaddih kada ka aibanta in duka ba kai wala tadridul wajh kada ka mari fiskanta saboda shi ka gani yake burge ka to amma da yau ma'aurata muna zaman ne kaman zaman kurkuku ko ne kalman da laraba suke cewa kamata dinu to dan yanda kai haka zan maka Allah ya bamu ikon gyarawa kuma kullum muka gabatar da irin wannan nasiha din muna bawa masu aure gudumawar abunda a ranan da ka ji nasiha in ka koma za ka yi dan Allah yau kana komawa matarka ta gane cewa kana zuwa wajen karatun sunna kana shiga gida kamar ta oyoyo na hogin ba za ka yi ba karkai wallahi karkai lada karasa in ka hogin din ta tunda kai hogin din ta fasu dora bada adin rubuta maka lada ana kankare maka zanubi da ita mun gane wanda kyau Allah ya sa mu dace ka kai karfe 1 kuma yau ko 12 kana mata hira mai dadi ka tuno lokacin da kake zuwa hira mana ai baka so dare yayi ma ko haka ne amma an zuba ka hira da ya ka dawo karfe 9 kai za a ji wani majina ya tashi a hancin ka kai ga kame bacciwar kai maza Allah ya yafe mana wallahi tallahi wa subhanaka allahumma wa bihamdika nashru la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilayk wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin